da Allah ta zarsa da ajin ba na kare ku tashi ku zo na ku zo na to sannan ku zuwa kowa lafiya ko ya kokari alhamdulillah Allah ya saka da Allah ya saka da Allah ya saka wanda kokari fa mun gode Allah saka da alkhairi mun gode Allah saka da alkhairi menene na godiya wala dole mu godiya ai abun godiya mu dole a yi mun gode Allah saka da alheri addu'a muna ganin alkhairin muna kuma jin daɗin lamarin sai da sai ya yi kokari da tawakkali sallallahu alaihi wasallam ko na garba da abin da Allah ya ce baya so a guje shi wallahi shine tsira duk daɗin haram zai kai mu ga halaka duk wahalar halak za ta kai mu da tsira a kuma tsaya akan turbar gaskiya da tsiyakar a canja ta wanda ya koma ga Allah da kyan zuciya shine na Allah a duniya fa ƙarya ce kwanaki ne yan kaɗan ko yan watanni yan kaɗan ko yan awoyi yan mitsitsi da ba su takara sun karya ba gobe duk za mu koma babban makwanci kabari sai mu zama da kyakkyawan hali kyakkyawar ɗabi'a kyan hali gudun abin da Allah baya so tsayawa kan abin da Allah yake so taba junanmu nasiha banda hasada banda bakin ciki banda kyara banda musgunawa banda bakewa a aibata wani saboda wani abu da kuma ibadallahi ikhwana mu zama yan uwa na gari mai koyi kuma da hadisa rasulullah cewa khairul muslimi man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi mafi alkhairin musulmi wanda baya zagin dan uwansa musulmi baya dukansa baya aibata shi a bayan idansa ga ko mata ne zarafin ku da sauki kyautata mu'amala da iyaye ku kyautata mu'amala da mazajen aljanna a guje da kafa ɗaya za ku shige ta mu muka fi shan wahala ta gaskiyar lamari dan Allah tsaya da gaskiyar lamari dan Allah tsaya da gaskiyar lamari dan Allah ku yi haƙuri kar kuma ku ɗau abin da ba za ku iya la yukallifullahu nafsan illa wusaha ba a so wani ya ɗora kansa abin da ya fi ƙarfinsa sai ka ɗau abu sauwa daidai inda za ka iya sai kai shi da kyan da mana sako ku yi ta karatu matsanta wa ƙur'ani ta hadisi tsaya kuma da aiki da abin da aka karanta duk abin da mutum ya karanta ya kwatanta aiki da shi wallahi duniya wahala ce idan hutu na nan gaban rasulullah nan kamar a kurkuku muke wajen hutu sai mun cika da imani cikar mu da imani kuma jajircewa mu ne akan bin hanyar manzon Allah Allah ya saka muku da hayran Allah ya saka muku da hayran Allah ya saka muku da hayran Allah ya saka muku sai da na kika da koyata a ga ta nan damu Maryam sayyada yaushe kika zo ya ta ce Allah saka da hayran sa ina gajiya alhamdulillah daga fitas kun ta zo ko ne nake ganin abin karami wallahi karami haka nake ganin sa a wucin da ake tsammani to Allah ya saka aji abin da muke gani yanzu a ina addu'a na aiki to sai da kanki ka saka wannan ankon to Allah ya sa mu raka manzon Allah wallahi wanda Allah yake so shi yake ba annabi wanda Allah baya son sa baya hada shi da rasulullah wanda Allah yake so ya tsira da shi yake ba annabi wanda Allah yake so ya halaka da shi sai ya raba shi da manzon Allah amma ba annabi a baki ba shine tsiran mu ba a gabai da ɗabi'a da halaye ku dage kun ga ku ne yara ku ɗaura gama da ƙarfi amma kuma tsawa ilimi ai ilimi
kuma ku daure. Za a yi muku sharri, za a yi muku ƙazafi, za a zage ku, za a wulaƙanta ku, a yi muku sharrin zina, sai an muku na luwaɗi, sai an muku na les, ba iskancin da ba za a kanga muku ba. Amma ku riƙe ku yi riƙo da annabi gam. Ka ji tsoron Allah don Allah, ba don kawai wani ya zage ka ba, tsakaninka da Allah kawai kana tsoronsa. San wannan za ku tsira. Matsoraci baya zama na Rasulullah. Ko me za a ce ma tsaya gam a turbar Rasulullah. Kar ku yi gabar aƙida, ba ƙadire, ba shazale, ba aruse, wannan ma baya da rika tiyyata mu haɗa a cikin manzon Allah. San wannan ko gamin tsira, wannan aƙida ruwan mutunci. Sai ba ladan ta da gurin Allah, wanda baya yi ba a ce kafiri bane shi ba. Kai ma kai ka sa kanka. Allah haɗa mu da Rasulullah, Allah haɗa mu da manzon Allah, Allah haɗa mu da manzon Allah, Allah haɗa mu da manzon Allah. To akwai magana? Bismillah. Allah ya saka da hairan. A ina kike? A Kano? A ina a Kano? To. Ashe mai allura ce. A yanzu yana aiki. Me gaya mai aikin baban naku ya ɗaga rana saka ya haɗa da rikici. Kin dawo a kwangar zama kenan? Eh? Aikin da ya bani na ya sa ni dawo gida. Na isa ka miki da sai ki ta haƙuri. Ki ta haƙuri. Ni ɗin banza na isa ya dora na kan aiki. Ai shawara ce. Dukkan zarafi na Allah da Annabi sai haƙuri. Kina ƙoƙarin ki kawo aikin, shi ɗan kuma yana ƙoƙarin ya kawo nasa. Zuciya na faɗi, Allah kuma na faɗi. Shi kuwa cai inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, inna rabbi lagafurur rahim. Ko kullun zuciya ta fi kawo shaidanci, ta fi kawo a'a bari, Allah ina yi. Allah ya saka miki da hairan. Sai ki haƙuri da al'umma ta Rasulullah. Sa zo miki da yabo su zo da kishiyarsa. Sa zo miki da arziki su zo da kishiyarsa. Wataran kina faɗa ana bi, wataran a kunnen ki za su tsi da miki albarka a tafi. To za a yi ta gani sai a haƙuri ko? Khairukum man iltaqallaha bi qalbin salim, mafi alkhairun wanda zai haɗu da Allah da zuciya kubatacciya. Kin san abin da yake cutar shi ne daga ran da mutum ya samu ma'aiki maimakon ya lallaba zaman, sai ki ga zuciya na nuna masa ai ya haye komai ma zai iya yi. To kuma nan ake faɗa matsaloli. Haka sai ki ta haƙuri. Ko? Sai ki ta haƙuri, ki ta haƙuri, ki ta haƙuri. Kaga a garin su ma mun kwana ɗaya kenan a Kwanga. Dan gaskiya irin wannan imtihani na ci karo da shi kala-kala. Dan ni akwai wayanda ma suka zo min gadan wai idan ni cikakkiyar sayyidan ne kamar yadda manzon Allah ya samu da sunan da kanshi an gaya ma manzon Allah suna son su gan shi bayyana su. Irin aka yi magana haka a ga sai na yi dariya. Sai na ce to shi sai na ce Allah ya ji ko manzon Allah ya na ce Allah ka lamunce musu. To a daren ranar ba a waye gari ba sai da suka ga manzon Allah sosai. Tun daga ranar suka san suka na ce ma wannan abun ba ma fi kowa ke sallah mutum tsoron Allah ko ne in kana da sanin Shi ya san da yake nufi. shi da ya sauke min shi To sai ki riƙe amana kawai. za a zo da Ki ta haƙuri, ki ta haƙuri, ki ta haƙuri. Allah rufa mana asiri, Allah bar mu nasa,
Allah sa kuma aljanna makuri, Allah saka muku da khairan. Me sunanki? Saida. To Allah ya saka Saida nana, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka. Hajjam sai yanzu? To ba wani abu. Na koma ciki. mana addu'a ɗaukakan da muke yi a kefi Allah ya sa ɗaukaka mu, ni kawai farin ciki na kenan in gara ɗaukaka mu kuma dama kullum Ai baya nan. ai ba shi mun bar shi a can baki na bar same shi ba da gurin shi Wani wato baiti? malam ni addu'a na ma kullum za a yi maulidi Ai ga shi kin rera alhamdulillah. Ga ci gaba. wato malam kullum ni addu'a nake min inda a yi maulidin masallaci cewa nake ubangiji Allah duk wanda ya mana da shi ne da shari abun Allah ɗora mishi barci gari ya waye ce an yi kullum addu'a nake kuma ba a fata ba har gobe kuma gashi Allah kawai abun gashi na kawai maka malam sai inda ake so kawai Ku rike gaskiya. muna na alfarman Ku tsaya da Allah amana. Allah zai mana fiye da abin da muke so. Alfarman Muhammadu Rasulullah. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. mana addu'a Ga an yi kiran sallah. Ni yanzu zan tashi zan tafi ƙarshen waya koya. Fadan ƙarshe. Fata. An gwanin gidan waya ke an gwanin Allah ya saka mun mu. zo ne ko ma wani arziki akan maganar majalisi to ina ga ba zai yi ba ko zai yi dai amma sun ce za su koya ku wuce da su tunda in Allah ya tabbatar da wannan za mu jawo na maganar shiga ƙauyen can ba a'a ina kauye A na ‘ya'yana ne Fulani. na Fulani. Ai sai na dawo. Nan sai shekara mai an san hujjanta wani addu'a. Na'am? Ko dai na shanye. Na waye? A'a, ba wanda ya baka ruwan ko ba wanda ya baka. Naki ne? To ba ta ruwanta ko ba ta ba isa ba ta ruwan. Ake an gaba komai kina wani abu. Ai na yi addu'ar a ciki. A'a, wannan abin yana da kyau kuwa. Na gode malaika. To ku bi wa annabi salati ko haɗa mu da haɗa mu da manzon Allah ya kare mu san Ana addu'a. Kar ku damu za a ba ku addu'a ku yanke. بك نجي رحمتي يا رسول الله توجه إلى ربك بك ليك بالله أشتاق كلها لا ببركة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتنا بسهولنا بركة محمد رسول الله na gode sai mun gode malam Aisha